lokacin faira ne ba za mu canza su ba shewa alkhairi wanda ya ba za mu rike ba mai ganin ya kai to a ce ba za ya yi ba shewa ba yaro ba ba uban yaro ba in wuta ta yi wuta ruwa ba za ya kashe ba lokacin faira ne shewa alkhairi ne wanda ganin ya gyara wato ba zai dace ba musuluncin ma ya hakikanin faira ne tun da soyayyar na shi ta je ne sun da shehu ya wata kan mai shaida ne kai mu so shehu kawai mu bar mutum yan zamba ya abin nema gashi kauna mata gane ba mai rabon kayan rabana ba zai rama ayyukan gausi ga mutum ba za ya rama ya rike sun yarda mai kamar gobe ba lokacin fayyada ne ciwo alkhairi ne wanda da ya gyara wato ba zai dace ba abin nema gashi kauna mata gane ba mai rabon kayan rabana ba zai rama ba ayyukan gausi dan mutum ba za ya yi ba dan rike sun yarda bai kamar gausi ba daga kace ka so shi sai a ringa kiranka dan hakika ko kafiri suna jifanka ko me za ku faɗa kai shi mun dauka shehu da yayi maka yayi waka kanka ga halittaccen dawa zan bi dan shege ba lokacin faira ne shehu alkhairi ne wanda duk ya kira wato ba zai dace ba shehu marhama malami zuwa ya kure ka malaman farko sun yi sun kyale ka ya yabo sha ne manya su na biyu ka dan maran gausi ai ba zai faɗo da faɗi ba shugaban sa bai gane ba tunda mal'uni ne sakan sa bai gane ba da bara ma'aiko uban sa bai share ba lokacin faira ne ciwon alkhairi ne wanda duk ya gyara wato ba zai dace ba inda karewar gausa cikin annabi ne dan shiru da batu ne cikin tuno annabi ne duk masoyan gausi na gaske sun san haka ne yaya nan faira za a ce bai san annabi ba ashe ma malam ba za ka san annabu ba wata karga ce shehu bai rike annabu ba ko masoyan marhaba ba su rike mai duka ba sake lissafi da shi ba za ka yi ba lokacin faira ne shehu alkhairi ne wanda na yan faira ba ta zai dace ba a cikin shehu ku fara zama anar kanku matukar shehu yana ganin ku bai bari a taɓa ku ko bai zagin ku tun da buyansa ba zai hana shi ya aiki ba kuma mu ƙara kulawa da ayyukan shari'u mu duk abin da yau mu yi karmu ba ta safar mu wanda bai yi ba kuma ya hana ya bar tsarin mu bai ta koyi a cikin faɗi da aikin sau ba lokacin faira ne shewa alkhairi ne wanda duk ya gyara wato ba zai dace ba shehu da trinsi barwa cikin fairarka don isar awadiyar rawa da sassaranka don na yan mota da maci fasirin sanka shehu don dajar shehu mai zaman canza ba dukiya da muhalli murada kai karawa dan na yarwa ka dube mu shewa kai karawa mai yaban yin dararo na gomba bai canza ba